yasha mureka muna tuna wada Allah mutuwa kullu ya ishe mutuna wada Allah sannan ku mutuna fa mutuwa shine zaka mutu ya zama to mai alyawma nahtim ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulihim ma kanu yaksibun sannan mutuwa kuma zaka je kaga mutuwa wannan babban lawyer da yake min yawma tubla sara'il fa ma lahu min quwwatin wala nasir don Allah don annabi munasu mukama hanyar Allah don Allah isa